Assalamu alaikum jama'a. A yau na zo muku da wani ƙayataccen bidiyo mai matuƙar muhimmanci da ƙayatarwa. A shi dai wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka ɓoye hoto ko kuma bidiyo a cikin galeri ɗinka ko ma foldersu gaba ɗaya ta yadda wani ba zai iya gani ba. Akwai lokacin da za ka ba wani wayarka kuma baka so ya ga wani file a cikin wayarka, kuma sannan baka so ka goge wannan hoton ko kuma bidiyon. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka ɓoye duk wani abu da ke so ka ɓoye na hoto ko na bidiyo. Bayan ka dawo da wayarka sai ka bayyana abinka. Farko kafin mu shiga cikin bidiyo na kai tsaye, ina so ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada zafafin bidiyo na irin wannan soce ku. Da farko bari mu shiga cikin galeri. To wayannan follodi ne nawa cikin galeri na. Misali wannan folder ta kamera ina so na ɓoye ta yanda wani ba zai iya ganin ta ba. Za ka shiga file explorer. Waccan folder ta kamera ana samun ta DCIM ga kamera. Wannan ita ce folder kamera da nake so na ɓoye. Ya za ka yi? Za ka danne ta sai ka taɓa rename. To in kana so ka ɓoye folder, a farkon sunanta za ka sa dot sai kai ɓoki. To inda kai saving ɗinta da dot za ta ɓoye. In kuka duba yanzu ga babu kamera, to na ɓoye folder gaba ɗaya. Sai ka koma can cikin galeri ɗinka. Kun gani galeri na? Kun ga babu kamera ko? Na ɓoye shi. To wannan yana da matuƙar muhimmanci kuma yana nan bai gogu ba, amma ya ɓoye ne. Duk lokacin da kake so za ka je ka bayyana kayanka. Ya za ka yi ka dawo da wannan folder ta kamera da ka ɓoye? Ka koma cikin file explorer. Wannan shine cikin folder DCIM inda kamera ta take da. In za ka dawo da folder ka, za ka taɓa mo ɗin nan sai ka show hidden files. Kun ga kamera ta dawo? Ta dawo ko kun ganta? To amma bari mu koma can cikin gallery mu ga folder kamera ta dawo. Kun ga bata dawo ba. Me yasa bata dawo ba? Bari in nuna muku. File explorer ɗinka sai ka yi renaming ɗin kamera ɗin ya dawo inda yake da, babu wannan dot ɗin. Za ka danne ka je mu ka je rename, ka cire dot ɗin nan. Na dawo da shi inda yake da kamera ɗinsa. To kuma cikin galeri za ku gani kamera ya dawo ko bai dawo ba? Gashi ya dawo. To wannan bidiyon na tabbata za ku ji daɗinsa, kuma in kana da wani tambaya ko ka kasa yin yadda za a yi, za ka iya comment a comment section ka yi tambayarka. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma ina fata za ku kasance da ni domin samun wasu ƙarin bidiyoyi irin waɗannan. Na gode.